Dausayin masoya. Masoya, ku biyo mu domin jin wata sabon salo da tsari na tattaunawa. Wato wannan harka ta wata soyayya wani abu ne da Bahaushe yake cewa so guba ne. Duk da wani ya ce, wai idan so cuta ne, haƙuri magani ne. A soyayya ana yin haƙuri ne lokacin da ana wani ƙadamin da haƙurin zai yiwu. Idan tafiya ta yi tafiya, haƙurin ma baya yiwuwa. Nasihar mu ta yau ko jan hankali shine mu kauce shiga gaban jirgi. Idan mun shiga kuma gaban jirgin ƙasa mu san da me muka tafi. Madadin haka mu tattauna mu ƙulla alaƙa da direba mu sa ya tsayar da jirgin sanda muke so. Wannan saƙo ne da muke tura shi ga masoya ko kuma iyaye akan yin taka tsantsan gurin shiga lamarin wani nasu da ya shiga harkar soyayya. Misali, kun ba 'yar kura rata ta shiga harkar soyayya da wani, shekarar su 2 shekarar su 3, wai rana a tsaka ki ce wai in bata daina son sa ba za ki tsine mata. Kin san menene so? Gangan ne. So yana ɗauke nutsuwar mai nutsuwa, yana kautar da hankalin mai hankali, yana lullube tunanin mai tunani, yana gusau da ilimin mai ilimi, yana tafiyar da shekarun mai shekaru, yana sa shi aikin da bai daidai da status ɗinsa ba, komai girmansa. Da yawa an samu masu hankali, masu ilimi, masu ɗaukaka wanda soyayya son su da wani abu yasa suka zame. Shi yasa aka ce ita zuciya da aka yi ta sai aka lullube ta da son zuciya. So da haka sai an taimake ka ne za ka yaye son zuciya. Shi yasa ko addini ma'aiki ya koyar da ai addu'a, ya muqallibul qulub sabbit qalbi, ya mai jujjuya zuciya. So da haka mu kauce shiga gaban jirgi. Ma'aurata musamman mata, lokacin da mijinki ya shiga soyayya da wata, ki kaffa gurin tunkarar abin. Kada ki ɗauka alaƙa kaɗai za ta iya rushe soyayya. Mun gani yau da gobe ta nuna mana da yawa daga cikin mutane sun yi aure ba a san ran iyayensu ba, mata da maza, tare da an san su da girmama iyaye da biyayya ga iyaye. To saƙon a takaice shine, duk lokacin da wani ya shiga wata soyayya da bata yi muku ba, kada ku dinga ganin girman alaƙar ku ga kuma ya isa ku sa yayi ko ya bari. Alaƙar ku tana nan, ba a tozarce take ba, kuma ba ƙin ku yake ba, kuma wulaƙanta ku yake ba, amma ya shiga wani abu da yake iya shagaltar da mutum ga barin tuna a wanne yanayi yake ciki. Misali da ake yawan bugawa shine Imra'atul Aziz, wacce aka ba rikon Annabi Yusufa, sanda ta jarabu da sansa sai addini ya siffanta da cewa shagalat ha hubba. So ne ya shagaltar da ita, mutune kirki ce, ta gari ce, mai kamala ce, wanda daga ƙarshen Issar ta faɗi maganganun da za a gane ta gari ce, amma lokacin da ta nemi Annabi Yusufa so ya rufe mata ido. So da haka lokacin da wani naka ya shiga harkar soyayya, kafin kai faɗa da abin, ku fara tsaya ka ga a wani matsayi yake, sai ka gano da dabara, ƙarfi ne ko dabara ko wayo za a yi amfani da shi gurin raba shi da abin da yake so. Lokacin da matan gari na cikin Annabi Yusuf, kissa Annabi Yusuf, suka zargi Imra'atul Aziz, ai take gogaggiya ce, sai ta jawo su cikin soyayya, da su ma suka zo suka shiga san Annabi Yusufa, sai suka makance, suka yi abin da ya fi nata. To da yawa iyaye sukan shiga faɗa, amma shi ma uban da zai shiga wata soyayya ya samu wata 'yar shekarar 50, 60, 70, da zai samu wata gogaggiyar bazawara dan sauta ga wawa ko sakin wawa, in ta fara lila shi ko wata yarinya ma gogaggiya, sai ka ji an ce an saka baban su wance wallahi a status. Yan za ta tura shi ya ga zai iya sadaukar da iyalinsa a kanta. Ko da haka so ba abun wasa bane. Da Allah makusanta ku tausayawa wani naku da ya shiga soyayya, kuma ku kaucewa shigar da alaƙar ku a matsayin abin da zai sa wa soyayyar sa birki. Ku daina kwatanta ta. Alaƙar ku wallahi tafi soyayyar ku a gunsa, amma a ƙadamin da yake baya iya gani, baya iya bambancewa. Mai hikima ya ce idan masoyi yana cikin soyayya ana mai da fuskarsa baya ne, kuma a sa shi ya fitar da gudu, yana gudu baya ganin gabansa. To sai an yi kafa a daina ɗaukan wani ƙaramin abu ne raba soyayya, ya wuce inda ake zato. Soyayya ana yin ma ibada da ita. Lallai soyayya tana sawa a yi abin da hankali ba zai sa a yi ba. Soyayya tana sawa a yi abin da ilimi ba zai sa a yi ba. Mai kaffa mu taimaki 'yan uwanmu
lokacin da suka tsinci kansu a cikin gurguwar soyayya ko soyayya mai matsala gurin fitar da su a daɗin rai. Dandalin